So da farko dai kamar yadda kuke gani duk sati ina kawo muku update na color grading, popular color grading wanda ake amfani da shi a koda yaushe. So yau ma mun zo da wani sabon color grading breakdown ne ba full tutorial ba. So da farko dai kamar yadda kuke gani mun riga mun yi setting din notes mu guda gani 1 2 3 4 5 6 7 notes. Wannan light, curves, contrast, warm look, teal and orange skin tone, say final look. So the first thing that I'm going to do is now fara da wannan light. So as we can see, this is how before, after. So I'm going to so as you can see now, when I'm done the haskemu before and after. So abinda zamu je yanzu zamu je na biyu curves kenan. So zamu yi wannan kaɗan sai kuma mu yi da wannan shi ma sama kaɗan. So as you can see, this is the before, after, before, after. So sai mu zo da contrast. So let's see the before, after, before, after. So same as you know, double this one. Let's start from this, this, this. So the first thing that I'm going to do is zamu kasa da wannan kanan. So let's see, this is the before, after. So zamu je wannan. So kamar da kuke gani wannan warm look ne da see the before, after, before, so sai mu je the last thing. Nice. See this before and after. So see, this is the before, after, before, after. So zai mu zo wannan Teal. So kamar da kuka gani so nice before, after. So zamu je na skin tone. So duk da dai bamu da abin nan amma zamu yi da wannan cikin ta matsayin skin tone. Nice. So zamu je wannan gama jerin orange. Not too much. Nice.
Nice. The last saturation and those two, not too much. And see, so the before and after. And the last one. And this is the course. Nice. Before, after. Wow. Then before, after. So, anan ne muka kawo ƙarshen wannan tutorial. Idan ka ji daɗin wannan tutorial, ka danna mana liking, ka danna mana subscribe, ka danna mana comment. Domin wannan ne zai ba mu ƙarfin gwiwa, ƙwarin gwiwa ka muku tutorial duk sati. Nagode.